Da fifan so sinadari soyayya ce tambari maza maza ki nazari kauna ta zama sinadari rawa da taho salawa da hausa. Da fifan so sinadari soyayya da ka dukkan saman kanka haka kai baka labarin zu tun kwanakin da wuce na kamar da soyayya ɗin Muhammadu Yusuf ba to yanzu jiya na ji labarin an ce Muhammadu Yusuf zai sauka zai bar ma bazu to dan haka nake so kan yi sauke ya bar ma bazu in ji amon aure da ɗaya shi a haka za ka taya shi ka aure ɗan Muhammadu Yusuf shugaban kasa ban gane ba wannan sai ne kira ina ka amma ba ka da hankali sama nake cizo saman a na san ba ka da hankali kai ka okay kenan shi talaka bai aure ba da kai ma ku ci kai yanzu a haka za ka taya ka taya ya shugaban kasa gaba ɗaya za ka taya ka aure a hakan kuma a nan wai za ka taya kai ka ɗauki kaya da kai zuwa can kasar Nijar an fice ma nan na dama akwai sa ido irin kuma na hikin banza to wallahi sai na aure ta sai mun zo nan kasar da kai ina ma kan mai hankali sai an daure Michael.